Sarauniya TV, tashar al'umma. اللهم صل على نورك الذي تكونت من نوره جميع الأنوار وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. sauya salo karɓanya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. sauya salo karɓanya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. da sunan wanda ban gani da ji zanya abin da ya girma hankali ya ahadin samadin ka bani rayayyar rai in rayuwa sili faɗi annaba da suwan sake hasken zatin nan mukammali zamani ya riski lokaci babu abin da ba za a ji shi ba. kai ta salatai sau yawan tutur mustatiran ga mafi cikar kama zababban farko abin yabo hasken ruhin na Fadima wanda ka so ka san ka kai da shi tasirin kudura mu sama kai ka ga dama kai ka kaddara da ba shi ba za a san ka ba. to kuma sawo da hankali ga wata waka mai sifa biyar ko shirya ko taɓar da kai ko ka koma ɗan siyo mayar ko wani daga to su tsaye da kai can ka tsaya an saka kugiyar dan kulkala da bal ya kulta kulkila wa kala ba za ta bar su ba. in ka ji haske mai sifar jiki annabi ne ba wai waninsa ba san ta faɗa ko za su ɓadda ni dan ban san da abin da babu ba ƙarfin gwiwa ta da rayuwa na ita abin da ba zan walita ba inda na san Allah da shugaba babu ta inda ba zan liga su ba. sauya salo karɓanya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. mai hasken yake gani shi kwaduhun da duhun yake kama batir yayi sanyi kuce da su ai motar ba za ta tashi ba zuciya ta mace wa dan adam to ba zai motsi a gaibu ba. annabi haske ne a ko'ina ba wai sai a cikin garin ku ba. mai ka karanta mai ka bincika mai ka gani a cikin dare guda mai ka sani da ka zo kake faɗa kan mikidarin haikalin nada can halasta ke ta binkice an gaza gane hakikalin sada balle yanzu da rai yake kashe ban ga jikin da ya saura kauni ba. in aka ce haske ana nufin zati ko kwasufarsa ko kama ko launin shagali ake nufi dan Allah malam ka sallama haske alamarin ilahu ne yanayi kenan karkatsin dima tasrifin har lahubi bai wuce aikin kalikin ka ba. haske wanda ido yake gani ba shi ne hasken ilahu ba fara sanin wannan ka ajiye sai ka biyo ni mu ƙara yin gaba. Qur'ani da baki ake rubuta shi a ce haske uwa uba dan Allah kuma yarda hankali babu ba za a iya da rabu ba. sauya salo karɓanya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. aikin gabbai ma ana ce da shi haske ba wai injini ba kamar sallah na san kana sane wannan ba rauni gare shi ba. hakuri ma haske ne mu je zuwa duk kuma ba su ba gare su ba hasken shirya ma yana ciki ko da kori shidu mu je gaba. Future haske ce ana faɗa ko duk wannan bai ishe ka ba yaro zai taso da karsashi a ce ya ɗau hasken wurin uba. hasken mulki ko na arziki duk Allah ne ba waninsa ba in tauhidi ya yi tuntuɓe to haske ne bai ishe shi ba. ko idiraki je ka bincika annabi za ka gani a ko'ina tsakwaran haske
karka tsallaka. Nuran nufi da aina haƙi wannan ma ba sa cikin jaka. Warwar komai kar su mai da gaisha sha baka gane kanka ba. Waye mai magana da walƙiya in ba bakin mai gidanmu ba. Waye haske ke ta tarsatsi in ya taho in ban da shugaba. Waye mai inuwa da rana ko fitila in ba gwaninmu ba. Sai adu inuwar sake fita dan haske ne shi ka kai gaba. Sauya salo garban ya lokaci annabi mai mana guda biyar. Wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. Hasken musulunci na bil azal da na imani arzikinsa ne. Isani da madal samal wara duk a cikin sharafin isarsa ne. Nurin layi ne ya wurafi daga mun san sunan mubini ne. To wani haske ne ake nufi wanda ba zai daidai da sidi ba. Farko ka ce mai kama biyar ba mu misali dan mu wasake. Kar yan kulfi ta su ce da mu tsoro ne ya saka ga tsallake. Daga yadda ka ce an kira biyar hasken annabi ne ya mallake. Kyala zaton ka karbi tabbaci dan daga yau ba zan jira ka ba. Da biyar ya zo da su mimun ha'un mimu dalu hasken annabi ne ya tsayi da su. Kamsar salawat da ake ta yi nurin laya ke nufi da su. Harfuniyar islam ala kamsu da ba da ba za ka ji su ba. Kaga wani lazimi guda biyar sun kwaso hasken makiyi ne. Aikin har aikin su ba jikin ba ruhin ba suna cikin sani. Yau kadamin shajara su bincika don wannan sirrin gidanmu ne. Annabi zami ta yi wajen furan hasken Allah ba waninsa ba. Sauyi salo garban ya lokaci annabi mai ma'ana guda biyar. Wadu hasken suke gani Allah bai yi kwatankwacin ka ba. San walara ko ina da shi don Allah ku bi dai a hankali. Kusan salfi yana da gargazar ruhi ne a gida da dandali. Shidan yin damanci zai fi kyau shi ma nan zai so macokali. Wannan saƙo ne na ambato ban cewa na ya bi ni dole ba. Hasken kumfa ya kuni nasa ne, hasken min kai laika nasa ne, hasken lubbi nasa ne, hasken kurrata aini nasa ne, hasken wasu da kashfi nasa ne, hasken aini da haƙƙu nasa ne, hasken ilimi da fahimu nasa ne, ibadul jabaruti nasa ne, jirratul baida nasa ne. Sarauniya TV, tashar al'umma.